ku danna subscribe sannan ku danna alamar karawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu na yau a koda yaushe. Ya, a Europe ne, ka duba yaran nan. Kananan yara mun ji kannen mu ne ai suke bugawa. Ga mu nan kullun da a cikin mu muna yara. ba kai gaziya kana yi a Europe ba da Allah, laifin ka ne ai. ya dai ku zo kuna ga mana haka ne kai a Europe ba za ka bar su yi rasu a Europe ba ka ba a sama haka saboda corona virus Sai mana gashi ba wannan wuta. masallaci ma za mu je tsakanin Alaji! dan alaji kai na ji labarin ka daga China bantana kai dadi na ya hana zama a nan wallahi me ba ruwa da me ya faru dadin ya hana zama a nan to da zan fada ba karku da ina da matsala in ce muku dadi na kuma ya hana zama a nan kullun sai ya min fada a cikin gida wai ina tara ku yaron ne ya daina zuwa mana da wiwi nan kullun sai ya zo ya ja Salamu alaikum. ka zo da shi ko kai me Salamu alaikum. Allah Abada Alhaji. Salamu alaikum. wai dama yaro bara wannan har yanzu yana zama a nan wallahi yaushe ka fito daga station Wallahi Allah ne ya daura ne a kansu. kai za mu ma duka kana sata kana zuwa a kai ban ga laifin shi ba wallahi baba na to amma ta yanzu magana zaman waje ne ina ga ma baba na kaga kudin da na gani jiya ba da Allah in ban sato ba shege nake akwai fita kenan da yaron nan wata ɗaya kayan nan a jikin ka dan duro wallahi za mu kora ta tashi ka bar nan ka bar nan mana zauna dai Allah ku shi baba hello da yaushe yau ina daga gefen ga alaji kai wata sabuwa ya mu yi tafiya gobe kan yi tafiya Dan Alhaji. Alaji! I am the number one G. ban gane na saba muku ƙarya ba wannan madalici ne ba ran da zaka ce mana wannan ne ba ku tsaya kuna ji ba dai kun ce na saba muku ƙarya ba ku tsaya kai makaryaci ne ku tsaya ni kuma wallahi in kuka gani gobe ko kumin dan banzan duka kai kumin itace kai ku sassare ni Kashi gaba ba cikin gobe na zuwa gobe ku sama mana santuna da santuna mu za mu zauna a nan kai ina san gidan da muke bin yara a gida yau a tattaro a yanzu kar ku ga kamar shi na alaji ne ba abun je ya mu da baba yana karra ku sai na tsaya mana kuma na jaci ina jin kuma na jaci Dan alaji babanmu ya fasa me magana tafiyar nan Alaji! I am the number one G. kai yanzu na ga yaron nan da sanda wai kan je dukan da nace so ne shi za su Waye kenan? yaro she A ya kora tumakin su ne kawai ba wani wannan ai. Tumakin su ya kora. Yanzu ya kenan gani gani. sai an juma dan Allah ka bari mana kai ka san ni na wani kai na wani. yawa dan Allah karka da karka ga musu fa Yes, da alaji, yes. kan ne ni ga maka in ba dan an fasa tafiyar nan na je na yi haka akan kuɗi ya ganni ya ce wallahi an fasa To kai ma me yasa kai haka? ban ce zan dauko mana kuɗi in aka dauko kuɗin nan kan ba da kai za a ci ba Da ni za a ci. to tashi ka tafi da Allah Daidai ne da alaji. Je Amma ka dai na- ka san kai dan kudin ka nake rage maka ko? Ni na Amma sani. da baka isa ka min wannan abu ba wallahi. shegen ne Wallahi baka isa ka min wannan. No. Ana busa kaho, kasan barade ne da kaga ana ba da guri. Kasan barade ne da kaga ana ta muzurai to lallai kasan barade ne. Su dala dawa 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 barade ne. Su dala Kai ya maganan mai. Alaji! Sabon labari
kuna ji na dan alaji da Allah a yi tanadin komai da komai. Ina so a kashe shi ni ko dan alaji ya dauke ni a matsayin dan shi. Karka ga ko dan na ci gadon alaji. Ko dan na ci gadon alaji ni a kashe ni. Na yi da kun. kai a bari kawai. Ai ban ma labarin ba. Nake labarin ba. Har kyauta ban wai kar in gaya muku ba a yi tafiyar nan. Kai nawa ya baka ne? Nawa ya baka? Nawa ya baka? No. Ba a yi tafiyar nan ba. Kana buge min kai. Shi ta bari nan ba. Kashi. Har tausayin shi nake. Ai yana so Har na tausaya ma dan alai. akai ba mu kan nan Kashi wannan. Kaga ce mana baka hulan nan baka ba. Kai. Ga da alaji. Mr. Kebsy man.